Makamas! Da so samu ne, a ce ta iya girki, mai kunya ba ƙiuya sannan a ce ga kyau ga kirki. Da so samu ne, da samu wacce ta san wanka, wacce ta san eya ne da kai. ɗan gidan manyan malamai masu faɗa mana mu ji a garin nan amma shi ya lalace. Ai ba haka za a yi ba, addu'a za a yi mara ai. Ai wannan gaskiya rawa ike wai fa ina. ba sa yi addu'a. Kalli ba wani rawa da yake. Gaskiya da matsala wallahi. Allah Zan dinga taya ta, in ba ta kuɗi in siya mata mota irin ta yata. Sai mata latest Honda, gejin ta fufu tank tana shawo kwana when she pull up we go. USA. Haters bye honeymoon a Dubai sannan mu biya ta SA. Da so samu ne, a ce so samu ne, baya na kaikayi ina neman me so samu